Suna girman ka duk da ma ka sake daga bayan shi Kuzura. Da sauri. Ya laush. Yayi. Warware. Ku saki. Zura. Aja. Ku sako. Yayi. Ya kai. Yau to abu hankali kai gurje. Yawa. Sannu ga. Sama ku rike. Tsakiya. Kuma jirza da bango tsakiya. Bai shiru kai gani ba ga mana. Kai shi asibiti. Akwai mota a kai shi asibiti. Bai mutu ba. Akwai mota ko? Akwai mota. Akwai. Ai sauri a kawo kayan. Ba sai an kawo kaya ba. Kawai a samu zane a sa masa. zane kawai za ku Ɗauke shi ku ta asibiti kawai. Ku je asibiti. Ya